ka ce kun yi da su, akwai kyautar littafi da suka baka, ma so mu ga wannan littafi. Ga littafin da suka bani. Na. Me kenan, ya sunan littafin? Abin da yake rubuta Attaura da Zabura da Linjila. Na. Abin da suka Ma'ana littafi ne suka yoshe na Bible wanda ya kunshi Attaura, Zabura, Linjila, kuma aka yi shi bugun hannu kamar dai yadda Alkur'ani yake a bugun hannu. Kuma idan muka duba za mu ga cewa littafi ne da aka yi shi da ajami, bugu na hannu, wanda aka ɗauki yanayi na bugu na Alkur'ani bugun hannu, don dai ya zama cewa mutanenmu na karkara da alarammomi an ja hankalinsu da wannan. Ma'ana an ba su shi, an kuma ja hankalinsu, an ruɗe su da zuwa ga addini na Kirista. Kamar da muke gani, wannan littafi ne na farko na Bible wanda ga shi kai tsaye da ajami an rubuta littafin farawa, wato Genesis kenan, sai kuma surorin suka biyo baya kamar yadda muke gani. An yi masa tsari da salo irin na Alkur'ani don dai ya zama cewa an ja hankali, musamman na waɗanda suke alarammomi da waɗanda suke ba su da ilimi musamman ko ba su da wayewa, a Fulani da suke dazuzzuka da mutanenmu da suke karkara. Wannan littafi sukan yi amfani da shi wajen shiga lunguna da saƙo na wannan jiha domin rarrabawa. Kamar da ya bayani dai, gashi a Sumaila suka shiga suke raba wannan littattafai, har ma a matsayinsa na ɗan da'awa ya zama cewa an gayyace shi domin a yi tafiya tare da shi, da kuma ruɗi da suke ko kiransu da suke na abin da yake bukata, musamman sun ga mashin ɗinsu da yake ayyuka na da'awa ya tsufa, sai suka yi masa tayi ma na mota ba babur ba. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga mu al'ummar musulmi, a miƙe tsaye domin mu tallafawa addinin musulunci, mu taimaki 'yan uwanmu da suke karkara domin ya zama cewa mun kubuto da su daga cikin wannan hanya da ake jan su ta addinin Kirista.